Kano shagon na ga yagunan dukkan su a layi da iri ɗaya. Na yana ga Tiyos. Kuma ya ce da na zo zan ga gidan wanka a wajen. Ni dai nan ban ga alamar gidan wanka ba, amma bari in tambaya. Kwanan da assalamu alaikum. A wani ya gajiya. Wai kana gari da ma? Wallahi ina nan na ga ma ai na samu aiki. Na abba shi sai ka koma sai da na koma abba aiki tuki nake na koma direba. Ai ya bi amma nan sana ka iya kai ku ta fada da mutane ba shi ya. Na ga ma haka yake a kan mota arewa ta kai ka ta dawo ba tare da an hauta. Ka gani ka ka abin da ya kamata ka dinga yi kenan. Wallahi na ga ma na samu ci gaba. Yayi ya ke sai karen je wani lodi aka man daga Enugu. Kuma lodi ana sa a kai shi Fatasko. Da raina ba ta kuma na samu wani lodi za a ɗauko mai a Nufana Arewa. Kwarai kuwa. To na ce har kan mai ta mutu ya bara ina ba har kan ba. Da ka yi kiba ka dawo da jikin ka gayi kuma tutun cincika. Ani ma na fito. Wala ne shagon tela ana. Shagon tela kuma an ka riga ka zo. Kai ka manta gurin ne? Ai na dauka nan da an san ma jikin gidan wanka. Zo mu je kuma ba abu ga baki ga waya aboki na ba ka yawa halin tambaya. Gaskiya rashin sani ya fi dare duhu wallahi. Salamu alaikum. Ya gajiya? Ya aiki? Lafiya? Ai lafiyar ita ta kawo haka. Na kawo dinki ne wallahi. Na me? Ga su? Mata ka kawo ni? Wallahi na gaya maka ina da biki ne a gidana. Naka ne ko na matarka? Nawa ne, ba na matana ba da na abokina da na babana da kanan babana da kanwan kanwata. Aka kwatanta maka ko aka ce nan ne shago? Ai an ce duk garin nan babu wanda ya kai kaɗe ɗauki sai ba wanda ya kai kaɗe ɗauki. Labari ya ba za a gari an ce har sauro kake wata zarce. Baka ji daidai ba. Nan ba shagon ɗinkin maza ba ne. Ko baka ji ba? Shi tela hada bambanci ba a ɗinki sai na mata? Zahiri. Ni nan mata kawai nake wa ɗinki. Anya kai haihuwar zariya ne. Kai ba dama kai wani miji ɗinki sai mace? Ni mata kawai nake wa in kuma akwai wata magana to kai. Kar ka cika man baki tun da dai ba za ka wani miji ɗinki. Ya na nuna ni. Ka daina. Ka daina. Ka daina. Ka ga bakin nan na mai kama da nol kiliya idan na wurgo ma shi sai da ɗaukar ka a wani can. Wallahi. To ba arziki ka zo nema ba. Ba arziki ka zo nema ba. Wato kai ni ba za ka mace ni ba. To ka Allah da annabi kar ka in ka ga dama ka ce kar in sa kaya a rayuwata. Ba ne ke da bane. Ya ito. In ba dare nan wai ba wai ka ce wai kai baka dinka namiji kaya. Dai ya. Da wani haihuwar magariba. Wani haihuwar magariba. Matsala na da kai rai hakuri. Rai na da ba ta gaba. Ka kai ka kama fada ba ka za a ce da kai ka bari ba. Amma in ban da ranin wai ko da rayuwa da zaka ce wai sai ka zabi kwasoma wanda shagen tele ne wanda in ka gansa ma ana hadari sai dai ka sa shi a daki ba ne tele ne nan kwanan ba wai shi baya wa maza dinki baya wa maza dinki ta a dole ranka ya baci dole kai fada na baro mota ta a ba haka ne kwana dan sai in ba da dinki ka tsallake kowanne tele hehi zaka zo ya ma dinki amma wa butulci kwantar da hankalinka in ya san wata bai san wata ba Allah alquran kana burge ni ba ka shawara ba waje ba ka shawara kar ka damu haka za hakan da na ce da kai shi za ka da mu je gida to an nuna mun da shago tela guda biyu na ga na ɗaya tunin kuma masallaci ne amma bari na yi gaban gani ko zan ga wani a gaba Amma alaikum assalam. Na yi ne. Lafiya ya kawo dinki ne. An mun kwatance wallahi daga nesa da tun ana cikin shago. To ga shi Allah ya kawo ne. Wannan da ɗinkuna? Wallahi ana cikin shago har suka gane mu aka ce ma to na wuce ɗan kusa cikin nan masallacin amma ba ai nan garin ne kadai in da aka ce miki ana bin labari ne wallahi ai ni kadai ne babu kamata ai ba ni da abokin misali in dai magana dinki ne na mata bari addinin ke san da zan fara gwadawa lafiya
tela kake leke. A'a, to aikin san mutum ne bakin jini gare mu. Da an ga mata sun shigo ba abin da za a fara shine za ka yi iskanci. Ki isa kika ga ina dan lalle kawa idan mun san wannan sai ta gwada ki ko ba gaskiya bane. Ana sa ido a wannan. To ta hin gwada ki mana. A hankali ne tela, a hankali. Maganin rukun gida ko ba gawa. Dole ba shafar dole mata. Ya kina ɓata rai? Ya dole ɓata rai ya kana mu irin wannan gwajin na fasa ɗauki ni ba na yarda da wannan irin gwajin. Me ka da haka? Kawai ka dinga gwaji ban gani ka wannan gwajin ba ka ki gwaji ne. Ban auna ki ne ba. Bana so a bani zannuwa na fasa ɗinki na fasa a bani zannuwa na kawai. Na fasa ban yi da wannan irin wannan ɗinki. Ya hakuri, ya hakuri. Bani na fasa. Haka kawai in zo shagon ka zo ka dinga gwada ni wani irin gwaji ne. Wallahi ba ta waye ba wannan ne wallahi. Ina jin tsari wallahi wai na kasa kai ya sanyi wanyo lalura. Sai ma ga wurin da assalamu alaikum. Amma alaikum assalam. Lafiya kalau. Lafiya kalau wallahi. Madalla. In zo dinkin ne ke ma? Kike kin ji labari na. Sosai kuwa ina can nan ji labari akwai wani zantaran tela. Shi dinki har iya tsara dinkin mata kwata-kwata. Iro kuwa tamfana ni mana taho abu. Sosai. A ni kadai ne duka nan. Ni kadai ne gaba ɗaya. A ina ka ce miki dinkin mata. Suke da riga ga iya fitar da breast cup. Kai ai ba magana. Ai ba magana. Ai kai kana kokari. Sosai ma kuwa. Ina zuwa barin je na da aka ce da bayan wuri bayan da ciki na ne na ci alele bari in dawo. Ai dole an auna wannan kai jiki dumurmur haka nan ko ina ya ji. Ha wannan dole ita za mu auna sosai. Wannan sai ta ji awo irin wannan ban taba yi ba. Allah ya kawo ta. Ne sauri ne dai na kawo da wannan. Saboda ina son na je bikin kawata. Wallahi. Sabon dinki za a yi. Assalamu alaikum. Malam Tela. Ya gida. Gidan ya kawo dinki. Na kawo dinki. Wannan a za a je bikin kawata ce yasa ba ka gana abu. gaskiya ne. Na san ka akwai saurin dinki. Dole ina ganin tabbin mahimmin sa manya-manya. Haka ne. Wani mai kike amfani da shi? Kililin kiliya. Wannan na ya ɗan yi lauce-lauce. A'a ka bace na ba. Dan jiyo haka. Har da gaba. To in ba auna ba za a yi? A'a karka da mu. Ai duk muna da. Ya ne? Wannan wani irin abu ne? Wannan wani irin sauri da abu ne? fara. Kai ni na fasa gaskiya ba ni kana na fasa wannan irin gwani. A'a ni na fasa ni ba zan yi ba dama abin da kake yi kenan. Kai sauri da mana. A'a ni na fasa a bani kaya. Kai ne haka ne? A bani kaya na makarantar allo za ni. Ka gyara wannan abun ba. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba ba ni kaya na. Wannan irin ba zan iya ba. Yawwa ni da ba zan iya ba ban sa. Ke? Wai duk wani duwawunki ne? Allah ne ya bani. Kai? Duk ke kai? Ni kadai. Barkalla. Kai? Malam Tela ya haka ne. Allah ya kama ka. Allah ya kama ka. Daman kai dan iska ne? Kai hakuri dan Allah dan Allah. alaikum. Aha. To wannan iska. Me nake gaya ma? Kabuta ta tuna digiri da yaba iskancin. Tunda Allah sa kai keke ne kai. Ban sha. Wallahi. Ban sha haka. A tara ya kawo ka shagon nan ko kaddara. Akwai kudin getumin ka a kasar nan kasar ka ce. Ai mana har namiji ya kawo ma dinki ka ce ba kawo namiji dinki ya mata. Yanzu hakuri ɗaya mu daura maka zani mu sa maka zani mu daura maka mana
kai kwarto ba ka kaida ba uwar me kawo ka kai ya mai me yasa kai dan Allah sai hau me yasa kai dan Allah ne ko ka nuna mana kai jan wuya ne Wajen kai dan bariki. to ko a gari aka haife ka karshen kwartanci kenan Ko ba shi da labarin ka ne ma wai. Ni iskanci baka kai wannan bawan Allah ba. Na rantse da Allah. a to mutumin da ka haife harin farka suwa ina ga mai iskan To kamata ka na ka yi ba mana. da ka gani na a teburin mai nama aka haife ni kwarai na dan ce ma a firzan aka yi kuma a farfin na taso gaskiya ne a police station na girma Wannan nan can gaskiya ne ba ƙarya bane. kana zuwa bayan gidanmu kotu ce a wajen bari in ga ma dalilin da yasa ka ganna wannan to me ba zauna ne Na zauna. zauna ga lishi mai sauki na zauna ai ma zo ka ji nan Yawa. ni zan maka tala ai dalilin da yasa ka ganna wa mata ɗinki wai har ina gwada kuɗin nan ka ganna irin wannan wai ne haka din nan wai ina gwada mata ba wani abu ne kawai sai ne